Allah ya da mana nke mai gida. Yawa. Ani da ruwa. Gaskiya wanki ne kawo abin, kuma ina so ne a wanke mu cikin mu. Ai kaka da mu oga, ka zo gidan da ake wanki oga. Ya amma saboda ba dadiya zan yi bari na zo nan. Ai oga, ai gwada kaje ka dawo saboda ka san auto ba ta daukar wanki cikin sauri. Ai kaje ka dawo saboda ina oga ya mata. Nan da awa ne zan dawo, awa ɗaya yayi. Awa uku zaka bani. Baka da matsala, in dai wanki ne nan gun za a yi ma. Ba matsala, zan je dawo. I cannot tell why I don't have to die, my time. She cannot. What was that? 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 What Ina muna biki. Oh, falgo da tiba. Tiba wuce wancewa a MTV. Kai kaga zo. Zeu. A kai je ka ci gaba da kekena fanka. Kai. Motan nan fa ka gane? Kaga motan nan? Lami chilling da ita. Kai uga. A ido na soja ne ka motan nan fa. Kai Allah wuce ka ba mutane. Soja ne ka motan. Kai. Daga duniya sai ka duna fa in kai mai kyau ka ganka Abuja. Gaskiya ne uga. Ba so da ba kome ne shi daje dike da shi. Gaskiya ne uga. Allah wallahi. Gaskiya ne uga. Eh wai wa fara wankewa kafin lokaci ya ci ya kure. Uga idan yazo fa ba ruwa na ba. Kai ke kan Allah. Ebo ebo. Sallallahu alaihi wasallam. Ruwa. Ina fara duka ka. A'a. Ina ga Allah. Ina shi jini ruwa ka ina mana abunci da ga yau da ga yau rodo yo ga da ga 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 Baby, lafiya ina za ki je ne na gaki a gefa hanya rana sai duka kike yi. Wallahi zan je gida ne, ina ta tun moto ne kuma babu abin hawa ne in garin. In ba za ki damu ba na ke shiga rage maka hanya. Allah. Da fara da sunana Maku dan gidan mai gana. Babana shine commissioner of individual na Afirka gaba daya. Da gaske? Wallahi tallahi. Kin gane? Normally. Yanzu aka ma daga airport muke. Yanzu nan muka dawo. Wallahi. Yanzu naje na dauko shi. Daga Germany zuwa Dubai, zuwa Yamai, in je Dubai, in je London. Kaman ko ka san kasar da nake burin zuwa kenan a rayuwata? To ai biki sani ba. A kullun oga sai ya wurin fa aljani. A kullun oga sai ya wurin fa aljani. A ai ki zo a haure ke kawai ina gami. Za ka ki can sama. Kin gane ai. A motar kai ko ma ba ita ta dawo gaba. Sai an kai ki gida. A gaskiya ne wannan. Wallahi ai. Ka kawai baby. Baby. Eh oga.
sannu baby bana da take na mazan mu dai maki ke tsaya ce mu maza bayan ku ne ai kada ya ce mun nan ne gidanku wallahi kaga nan ne gidanmu no baby wannan gida ai da keji ya kama ai amma kake da mu zan miki hawa bakwai ko ba kya so Allah yasa kike burge ni dan saboda zaki saurin kawowa baby ram to kin gane baby shan miya kuka da abubuwa da sun kawo ƙarshe wallahi kin ga inda kike test test din nan tap wallahi kallahi abin nan ne an karewa ka uga ai kace da an karewa ka uga kai me kace wani abin nan kai you are very stupid kai hauka ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa innahu sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim baka ga wankin mota ka zo gudan kanwata ma kake ƙarya yalla bai wallahi tallahi ba ni bane yan bi ne mu ba ni bane ka san kowa eh mana motan ma tawa ba ita bace ah ita ma motan ba ita bace yan bi ne daga yau in na ƙara ganin ka ko hanya ta wuce daga kofar gidan nan bari ma ban biga zan dauko bari ka harbe inna la ila eh ke kin ga da na zama ji dake sanna gafara ta haka ne zaka haɗu da ni Allah to ni ma an ga miki dan Allah rike sanki ai ka annabi wai za in saka ayo